Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, gazawarka na tunaninka. Wannan labari ne akan wani mutum da yake tafiya sai ya ga giwaye, amma wani abu da ya gani a tattare da waɗannan giwaye ya sa shi ya ci burki ya tsaya yana kallon su. Abin da kuwa ya gani shine kowace giwa an ɗaure mata ƙafa da wata yar igiyar da ko ƙarfin rago aka samu zai iya tsinka ta. Amma kuma su waɗannan giwaye kowace an ɗaura mata wannan igiya ƙafarta, amma kuma tana ta tafiya sese ba ƙoƙarin kwacewa bari guduwa. Kasancewar wannan igiya ba sarƙa ba ce kuma ba ta ƙarfe ba ce, kowane lokaci giwayen nan suka so za su iya tsinka ta su yi guduwarsu, amma kuma samsam ko ƙoƙarin yin hakan ba sa yi. Sai ya daga kai ya kalli mai ba su horo kuma mai kula da su, sai ya tambaye shi, amma malam wani abu ya bani mamaki, ta yaya aka yi waɗannan giwayen gashi nan wannan igiyar da yi ko ga ƙarfin rago ko akuya ma aka ɗaura wannan igiyar za su iya tsinka ta su tafiyar su, amma na ga waɗannan giwayen kwata-kwata ko da fusgarta ba sa ma yi balantana su yi yunkurin tsinka ta ko kwacewa daga gare ta. Me yasa? Sai mai bayar da horo ga waɗannan giwaye ya yi murmushi sannan ya ba shi amsa kamar haka. Ai abin da ya sa ka ga haka ba wani abu bane face tun lokacin da waɗannan giwaye suke jarirai da wannan igiyar muke ɗaure su, kuma a wancan lokacin ba sa iya kwacewa daga wannan igiya, domin a wancan lokacin tana iya rike su. A wancan lokacin sai ta faman ƙoƙarin kwacewa daga wannan igiya amma su kasa kwacewa, saboda haka sai suka haƙura. To sai ya zama na bayan sun girma kwakwalwarsu ta riga ta saba musu da cewa wannan igiya aba ce wacce ba sa iya kwacewa daga gare ta, saboda haka sun sadu da sun daina ma kokartawa. To ka ji yadda abin yake, ai hikima ce. Hakan yayi matukar ba wannan mutumi mamaki ganin cewa kowane lokaci yanzu suka so za su iya kwacewa su tsinka wannan igiya su tafiyar su, amma tunda a kwakwalwarsu sun riga sun sa cewa ba za su iya ba, igiyar nan tafi karfin su, to sai ko tafi karfin nasu wanda a zahirance ba tafi karfin su ba kuma bata isa tafi karfin su ba. Yanzu idan ka dawo da irin wannan al'amari cikin al'umma, mutane nawa ne suke bata tsawon rayuwarsu suna tunanin ba za su iya wani abu ba dan kawai sun gwada so ɗaya ko so biyu sun gagara sai su kare su ce ba za su taba iya wannan abu ba har abada. Mutane nawa ne kana iya kirga su? Suna nan da yawa wanda Allah ya ba su baiwa, amma kuma wannan tunanin nasu ya hana su cimma komai daga cikin burinsu. Allah sarki, kaga sun raye cikin kunci, cikin talauci, cikin takaici, cikin da na sani ba don wani abu ba, saboda tunaninsu ya gwada musu cewa ba za su iya ba, kuma sun yi amanna da wannan tunani nasu, ba sa ma so su gwada sauya wannan tunani nasu. Tunanin me? Tunanin da ke tauye ka mai amfaninsa. A koda yaushe yana da kyau mu tuna cewa kuskure da faduwa muhimman sassa ne na ilimi. Tsoron su kada ya hana ka bude fuka-fukanka ka kala su ka tashi sama. Kada ka taba sarewa, kada ki taba sarewa daga gumurzun rayuwa. Kuma tunaninka shine makunninka, kana kashe shi to ka kashe kanka. Kada ka taba mantawa cewa gazawarka na tunaninka. Ƙarshen wannan babi na kishin kai kenan. Na gode.